أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan ramadan hijrar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina yau shekara 1443 lissafin nasara yan mission yau muna 11 ga watan hudu shekara ta 2022 shi gaba da tafsirin qur'ani daga wannan babban masallacin juma'a da ke nan headquarter kungiya ta kasa baki daya a nan utako babban birnin tarayya abuja ga gudunmuwar da bayin allah suka turo marayu wani bawan allah ba ambaci sunansa ba ya aiko marayu da gudunmuwar kudi ta naira 50,000 Allah ka san shi ka saka masa da alkhairi Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira ka tsare shi daga dukkan abin da yake neman tsari da shi Isa Musa ya aiko marayu gudunmuwar tsabar kudi naira 100,000 Allah ka saka masa da alkhairi Allah ka yi dukiyarsa albarka Allah ka zuri'arsa albarka wani bawan Allah ba ambaci sunansa ba ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 40,000 ya Allah ka yi masa albarka ka yi dukiyarsa albarka ka yi zuri'arsa albarka Abba Yusuf ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 50,000 Allah ka saka masa da alkhairi Allah ka yi dukiyarsa albarka ka yi zuri'arsa albarka akwai Biraj Sina
Sina. Biraji Sina ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga dukkan abin ki. Biliya kalgo ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 50,000. Allah ya saka wa biliya da alkhairi ya dukiyarsa albarka. Da mu da shi Allah ya azurta mu da sharuwar alkawsara da manzon Allah ranar tashin alkiyama. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba. Ya aiko marayu da gudunmuwa ta tsabar kudi naira 200,000. Ya Allah kowa ne ne kai Allah ka san shi. Ya Allah ka maida masa ninkin baninkin abin da ya ba marayu. Allah ka tausaya wa ƴaƴansa lokacin da ƴaƴansa za su zama marayu. Allah ka tsare shi daga mugun ji da mugun gari da baka kaddara. Ka azurta mutane da shi da makwabtaka da manzon Allah aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Alhaji Sani ya aiko wa marayu gudunmuwa kudi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gari da baka kaddara. Ola Dipo Olu ya aiko marayu gudunmuwa kudi naira 50,000. To Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga dukkan abin ki. Allah ya hada shi da dukkan alkhairi. Akwai Babayo Shehu ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 100,000. Allah ya saka Babayo Shehu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Daga nan sai wani bawan Allah shi ma ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Idan yana da iyaye Allah ya musu albarka, in sun riga mu Allah ya lullube su da rahama. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 50,000. Wannan bawa naka ya Allah kai masa albarka, kai dukiyarsa albarka, kai zuri'arsa albarka. Ka tsare shi daga fitintunun da ake fama da su a wannan zamani. Sai wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 100,000. Wannan baiwar Allah, Allah ka mata albarka. Allah kai wa arzikinta albarka. In tana da miji Allah ka masa albarka. In bata da shi Allah ka bata mai albarka. Allah ka tsare ta daga sharrin muguwar kishiya. Mahadi Abdullahi ya yi kuma marayu gudunmuwar kudi naira 100,000. Mahadi Abdullahi Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya zuri'arsa albarka. Allah ya zama mamayi a kan ƴaƴansa sanda za su zama marayu. Baba Gambo ya yi kuma marayu gudunmuwar kudi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Akwai Alhaji Ahmad N ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Ban ga ƴan uwana talakawa masu naira 10,300,200 ba. Na'am. Muna so a karanto su mu musu addu'a. Kar a ce sai ka bada 100,000 ake maka addu'a wajen wannan tafsiri. Da wanda ya bada naira 10 da maraya, da wanda ya bada 20, da wanda ya bada 100, da wanda ya bada miliyan 10. Dukkansu sun cancanci a yi musu addu'a, a musu fatan alkhairi. Mai 1,000 nan watakila nan gaban Allah ya bashi miliyan 50 ya kawo mana miliyan 25. Dan watakila yau 2,000 yake da shi, ya kunar bakin wake, shahadar kuda ya bada 1,000. Allah ya saka muku da alkhairi baki daya. Ku ci gaba da baiwa marayu gudunmuwa. Abinda aka bada gudunmuwa, na'am, ga wani bawan Allah shi ma aiko gudunmuwa ta naira 500 ya ce a masa addu'a. Allah ya masa albarka. Allah ya raya shi akan sunna. Ran da zai mutu Allah ya sa ya cika da kalmar shahada. Ga abinda aka tara a marayu a yau. An tara kudi naira miliyan 1,390,000. Naira miliyan 1,390,000. Wannan shine abinda bayin Allah suka taimaka wa marayu da shi. Gaba ɗaya mu Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa gaba ɗaya mu ga juna aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Na gode na kallo na, ni dai can nake so Allah ya kai ni. Kaifa ana rama Sheikh Abbas, na'am, a sanya a cikin lissafin waɗanda suke bayarwa. Ga akawun na marayu da za a rinka saka gudunmuwa. Akawun number 000455 3753. Zan maimaita 000455 3753.
sifili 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 hudu biyar biyar uku bakwai biyar uku bankin shine Jaiz Bank suna account din Jibius Opens Unless Privilege Foundation Abuja ku ita ba da gudunmuwa wa marayu Allah zai dukiyar ku albarka ma na kasamin malin sadaka sadaka ba ta taba mai da mutum matalauci ba karkare ne abinda zaka ba Allah idan giwa ta zo da gudu ta samu katuwar bishiya ta ture ta yi aiki shi ma zo mun ya zo da gudu ya samu wata tafasa ko wani majamfari ya ture ya fafata ko bai fafata ba sai ya koma gefe shi ma ya ci gaba da haki ana marbarka da aiki Allah ta'ala ya sa mu dace ana sanar da ni cewa a dukkan kasa ana ta gyare-gyare na rijista na ƙuri'u na zabe waɗanda ba su gyara ba ko da shekarunsu ba su kai ba su yi ƙoƙari su je su yi updating wanda da yana wani wuri ya tashi ya koma wani wuri yana ga kuma a inda ya koma ɗin nan zai zaɓe ba inda ya a baya ba shi ma ya ƙoƙari ya gyara dukkan ƙananan hukumomi na Najeriya ana wannan aikace-aikace amma in ka je ka ga inda ake aikace-aikacen asibin sai ya baka tausayi sai ka nemi ina muke a wurin sai ka rasa yana da hatsari ku yi ƙoƙari ku yi iya abin da za ku iya yi saura ku barwa wa saura ku barwa Allah Allah ka gafarta mana na'am Allah rama ina za mu tashi alƙur'ani sarkin adalci addinin musulunci addini ne na adalci Allah ya ce wa min ƙaumi Musa daga cikin mutanen annabi Musa ummatun akwai wata jama'a yahduna bil haqqi waɗanda suke shiryarwa da gaskiya wa bihi ya'dilun sannan da gaskiyar suke yin hukunci na adalci wannan shi ake cewa almuwazana bainal ijabiyat was salbiyat musulunci bai tattara mutane musu kudin goro muna fada cikin wannan hatsari zaka ji mutum ya ce kai ai yanzu jama'a ta halaka waye gaya maka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum duk wanda yace mutane sun halaka to shine halakakke number 1 inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda kace sun halaka to kafi su halaka ba a yi wa al'umma kudin goro a na kwarai ba sa karewa har zuwa ranar tashin alkiyama kuskure ne kace ai yanzu duniya ta lalace duk yan siyasa mai yau da rani waye gaya maka waye gaya maka duk yan siyasa mai yau da rani wallahi akwai masu gaskiya ƙarya nake akwai masu amana akwai waɗanda ba mai yau da rani bane kada ka ce duk yan kasuwa sun zama mazambata ba gaskiya bane a yan kasuwan akwai na ƙwarai masu gaskiya a kasuwar masu adalci kada buɗe baki ka ce ai duk yan boko sun halaka waye gaya maka a yan boko akwai waɗanda suka fi ka imani ƙarya nake akwai su kar ka ce ai duk malamai makwaɗaita ne ƙarya kake akwai malaman da sun fi ka kamewa kullum kada kai wa al'umma kudin goro kar ka ce ai duk alƙalai sun lalace yanzu ƴancin rashawa ne waye gaya maka a cikin alƙalan akwai wanda har yadda cin hanci ya bazu ba sa cin hanci kuma adalci suke kar ka ce ƴan sanda duk sun lalace ba haka bane a ƴan sanda akwai na ƙwarai akwai wanda da wannan kakin nasa hidimar da yake wa islam ba ka yi wa islam ɗaya bisa goma kar ka ce sojoji sun lalace ba gaskiya ba ne a sojojin akwai na me akwai na ƙwarai akwai mutanen kirki
ba a yi wa al'umma kudin goroya ko bayin Allah. Kace ai da kaga kaza to kaza waye ga maka. Ku kalli bani Isra'ila sune wa qalu lan nu'mina laka wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a hatta nara Allah wa in qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhathum as-sa'iqah aha يسألوك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا دع الله وانا ما قرنا سوى سكة بريتا متى نعى النبي موسى سكة يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا بزام إيمان دك يبا سيمون قال الله كيلي دمزو أوتشن آير suka cewa annabi Musa arina Allah jaharatan in kana so mai dade kai kamo Allah ka kawo shi gaban mu kire da muzu mu ganshi to sai mai da Allah da aiko ka da Allah akwai ta da irin wannan Allah ma suka ce marwaci ne wa qalatul yahudu yahudawa suka ce yadullahi hannun Allah magalulatan a kukumce yake me suke nufi wai Allah marwaci ne hannun shi kam kam kyakyam kam kyam kyam da Allah wani irin cin zarafi zai wa Allah irin wannan suka bauta wa dan maraki daga sama ake sauko musu da abinci suka ce lan nasbira ala da'amin wahidin ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون daga sama ake sauko musu daga sassun tsuntsaye da darba da zuma amma saboda butulci suka ce lan numina laka tanar Allah suka ce lan nasbira ala da amin wahidin mu ba za mu yi hakuri da abinci kala daya ba mu mun fi son abin da ke tsirowa daga ƙasa irin wake da albasa da kan kabewa da kankana da aka ce to ku tafi gona sun shiga rikici ko sun shiga rikici ba sun kashe annabawan Allah banda Allah ba wanda ya san adadin da Yahudawa suka kashe kuma Allah ya ce bi gairil haq ba da haƙi ba Allah ya ce zalika bima asawwa kanu ya ta duna sun saba sun yi ta'addanci annabi Musa ma sun masa sharri ya ayyuhal
وكان عند الله وجيها النبي موسى ما suka ce goyi waye gireta kaji shari'i da nabai huri wayannan mutaren da suke wannan ta'addanci amma saboda adalci na qur'ani mai girma qur'ani bai ce duka mutanen banza bane sai qur'ani yace wa min qaumi musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi adilu wannan shine adalci shi yasa hatta mutumin da ya aikata bid'a in dai kan sunna yake amma yanzu sai ya samu kansa wajen aikata wata bid'a to ba a ce mashi dan bid'a ba a ce masa rajulun bid'iyyun sai dai a ce rajulun fihi bid'a a ga da bambanci tsakanin biyu in an ce rajulun bid'iyyun kenan wannan dan menene dan bid'a ne to ai shi akan sunna yake amma yayi bid'a sai a ce rajulun fihi bid'a mutum ne wanda tare da shi akwai wata bid'a amma shi ba dan bid'a bane saboda adalci ne mai adalci na muwazana na addinin musulunci kuga ba yahude ba wanda ya kai shi san kudi ba wanda ya kai shi san rayuwa qur'ani ma yace wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون الله مدوكين سركي تذاك ساميسو أدو متانا دنيا سوسكا في قواسا لأيوا سوا كينا يهوداوا Allah ya ce kai min allazina ashraku sun fi mushrikai ma san rayuwa yawaddu ahaduhum dai daga cikin su yana buri law ya amara alf sanati ina ma a ce Allah ya raya shi shekara dubu oho in an raya ka shekara dubu ma aikin banza ne wa ma huwa bi muzahazihi min al azabi an yu amar dan an raya da shi shekara dubu din wannan ba zai hana shi daga karshe ya mutu ya shiga wata jahannama ba inji Allah wannan ba shine ba yahude amma alqur'ani mai girma da yazo sai ya ce a ba duka haka suke ba laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillah aha yatluna ayatillah ana yace wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintari aha wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma kunta alayhi qaima Allah yace laysu sawa yahuda wannan fa ba duka iri daya bane min ahlil kitabi daga cikin ahlil kitabi ummatun akwai wasu jama'a yatluna ayatil lahi suna karanta ayoyin Allah ana al-layli da tsakar dare wahum yasjuduna suna yi wa Allah sujada Allah bai musu kudin goro ba hasan kudin bai hude Allah ya ce wa min ahlil kitabi akwai daga cikin ahlil kitabi man in ta'amanu bi qindarin da zaka bashi dukiya fanta ba sama malala gashin dukiya ka ce ya aje maka ran da ka zo neman kayan ka yu'addihi ilayka zai kawo maka kayan ka cif kwandala ko fucika bata bata ba Allah ya ce wa minhum akwai kuma daga cikin su man in ta'amaru bi dinari da zaka dauki dinari kwara dai tallin talka bashi amana la yu'addihi ilayka ran da ka zo karba wallahi ba zai maida maka ba illa ma dumta alaihi qa'ima sai kun kai ruwa rana sun zama iri daya ba su zama iri daya ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisi ne ingantacce ya ba da labarin wani ahlul kitabi da ya ranci dinari dubu a wajen wani
yace ka bani dirari 1000 aro na ma alƙawari ran kaza ga watan kaza zan kawo maka ba garin su dai ba wannan garin su nan wannan garin su nan yace kana da shaida yace ban da shaida sai Allah Allah shine shaida yace dai da wanda ka kafa shaida a hakika kudi aka bashi ran da alƙawarin zai dawo da kudi ranar ya kirgo kudin chip ya taho ya zo don ya kawo ga kogi ya kawo da ruwa yana isowa jirgin ruwa mai daukar mutane ya tsallaka da su na ƙarshe ya riga ya tashi ya zauna ya jira ya jira babu jirgin ruwan da zai haura da shi balle ya je ba da kudin kuma shi ya yi alƙawari yau zai kai da ya rasa yadda zai yi sai ya samo itace sai ya rara ke cikin itacen sai ya ɗauko wannan dukiya gaba ɗaya ya ɗurara a ciki ya toshe kamin ya toshe ya rubuta takarda zuwa ga wane na zo zan kawo maka kuɗinka na rasa jirgin ruwa kuma na yi alƙawari yau kuma na ce Allah shi ne shaida to ga kuɗinka nan na ɗura a cikin wannan itace Allah a matsayinsa da ya shaida ɗin nan ya ƙarasa maka da kuɗin ya same ka ya sa takarda a cikin kuɗi ya toshe ya jefa cikin ruwa ya juya ya tafi shi wancan mutumin shi kuma ya zo bakin ruwa domin yau aka yi ya jira shiru ba kuɗi aka ce jirgin ƙarshe ma ya zo ya jira jira ƙarshe dai rungumi ƙaddara har zai tafi sai ya ga ruwa ya turo wani itace ya ce da zaman banza gara aikin kishi ya bari rage asara wannan ita in na je da shi gida a ɗan faskara a yi abinci sai sungumi itacen nan bai san kuɗi ne a ciki ba ana zuwa ana fasa itace da gatari kawai sai ga dinari ya zubo aka gaya mashi ya zo dubawa da zai ga takarda a ciki ya ɗauka ya karanta ya ƙirga dinarin ya ga ƙwara ɗaya bai ɓata ba cike cif cif kamar yadda ya bada bashi ya ce Allah na gode maka ka cika mai shaida wa kafa billahi shahida ya tattara ya je aje washe gari sai aka ce ana sallama yana fitowa sai ga mutumin nan ne da ya bayo bashi da wata jaka a hannunsa ya ce kai me ke tafe da kai ya ce ka manta da cewa ka bani bashin dirhami kaza dinari kaza ya ce kwarai da gaske na baka kuma akan zan kawo maka jiya to na yi kokarin in kawo maka ban samu jirgin ruwa ba haka na yi ne a bakin kogi ƙarshe dole na koma shi yasa yau na samu jirgin ruwa na biyo domin na kawo maka kuɗinka ga kuɗinka kamar yadda na karɓa na zo maka da shi mutumin ya karɓa ya duba ya ga adadin kuɗin da aka ce an karɓa hannunsa nan su ne aka sake kawo mashi yayin ba mai imani ba ne sai ce masha Allahu tabaraka wa ta'ala to ka dai kyauta dan dai kwana ɗaya ba matsala sai murƙushe amma kun san me yace sai ya sake miƙa mashi kayansa ya ce ya za ka miƙo mu ya ce ka manta ka ƙirga kuɗin ka ɗura a cikin itace ka sa wasiƙa ka ce ka dogara da Allah da ya zame maka shaida kuɗin ya same ni to na samu itacen na ɗauko na zo na fasa na ƙirga kuɗina sun cika cif cif wasiƙa kama yin tana nan aje Allah ya maka albarka koma da kuɗinka wannan yanzu Allah za ka ce kamar rasa wa za ka ba maki da yawa a cikinsu wanda ya bada bashin ko wanda ya zo karɓar bashi ko wanda ya zo biyan bashi dole kai da duk mutanen kirki ne kuma a cikin me ahlul kitabi ya ko a cikin wannan al'umar aka samu irin wannan ai an samu nagartattun mutane to ba a yi wa al'umma kuɗin goro kuskure ne hatta mutum shi kadai yana buƙatar almuwazana idan mutum ya yi kirki tara sai ya kuskure ɗaya da Allah wannan mutumin sunan shi mutumin kirki ko sunan shi mutumin banza idan ya yi kirki takwas ya yi kuskure biyu ya sunan shi mutumin kirki in ya yi daidai bakwai ya yi kuskure uku sunan shi mutumin kirki ya yi daidai shida ya yi kuskure hudu sunan shi mutumin kirki idan ya yi daidai biyar ya kuskure biyar
sai aka ce ka so shi gurgurdan daidai da yi ka ki shi gurgurdan rashin daidai da yi ai balas to mu yanzu mutun zai kirki daidai ba tara ba yayi daidai 99 ya kuskure kwara daya jama'a sai ta makalkale wannan kuskuren wannan daidai 99 da yayi ta runtsa ido ba za ta kalle su ba gaba daya abin da yake faruwa ke mutum yayi daidai 9 ya kuskure daya mu mai tsarki tsarkin ma shi yake jira ya kuskure a zage shi suwaye masu tsarki tsarkin su ne malamai su ne masu tsarki tsarkin domin har kiyama ta tsaya malamai su ne masu tsarki a cikin al'umma har kiyama ta tsaya haka Allah ya faɗa Qur'ani mai girma zai yi daidai 100 in ya kuskure 1, 2, 3 to kuskure 1, 2, 3 nan shi za a riƙe daidai ɗin da alheri ba za a yi mai ba ba za a kalla ba akwai wanda ce kai ai yanzu duniya malaman ƙwarai ma ai sun ƙare ai malaman Allah sun ƙare na ce malaman Allah sun ƙare ya ce eh na ce saura jahilan Allah jahilan Allah kuma na ce to Allah bai da kowa kenan in dai yana da wani ko malaman Allah sun ƙare to su wa za su saura shi sai jahilan Allah za su saura in kuma ka ce Allah bai da kowa bai da malami bai da jahili to yanzu an samu matsalar ta sake karuwa ya ku bayin Allah ku rinka auna alherin mutane da mai da kurakuransu bijimi fari amma yana da digon baki ya sunan bijimin sunan shi fari yana nan a matsayinsa na farin bijimi Allah ka gafarta mana wannan wani darasi ne da Qur'ani mai girma yake karantar da mu dan gyara tarbiyyarmu da kare harshenmu in ba haka ba sai ka zauna baka da aiki banda zagi mutane har ka je ka zagi wani waliyin Allah Allah ya fushi da kai ya tsine maka albarka ba abin da ke fusatar da Ubangiji kaman ka zauna kana zagin wanda Allah ya fi son shi fiye da kai saboda Allah ya san wannan da kake zagi ya fi ka yi mashi biyayya ya fi ka kiyaye dokokin Allah ya fi ka kokari wajen cin halal ya fi ka kokari wajen karatun Qur'ani ya fi ka kokari wajen yi wa annabi salati ya fi ka hailala ya fi ka hauƙala ya fi ka hasbala ya fi ka hamdala ya fi ka basmala ya fi ka ya fi ka ya fi ka ya fi ka amma kuma kai ka zauna banda zagi shi ba abin da kake yi haramun alal insani yasa'u yubahu wa yazkuru aiban min akhihi idza iktafa walau kana za aqalin lama aba ghayrahu wa fihi uyubun law ra'aha iktafa zauna ka kirga matsalolin ka su ishe ka su hada ka bacci ba sai ka zauna kirga matsalolin jama'a ba musamman dalibai ku yi taka tsantsan akwai daliban da ba su da aiki banda guba fesa guba wa malamai me ya kawo wannan wani malami maƙiyin Allah ya ba su mummunar tarbiyya ya nuna masu kowa mutumin banza ne shi kadai ne mutumin kirki wannan musiba ce bala'i ne duk malamin da zai gwada maka kowa mutumin banza da shi kadai ne mutumin kirki to a matsayinka na matashi ka gane wannan malamin shi zai fara halakar da kai shi zai fara mai halakar da kai Allah ka gafarta mana wannan shi ake cewa almuwazana bainal ijabiyat wasalbiyat ku kalli giya ku kalli caca hadda matsalolin su Qur'ani sai da ya musu adalci yas'alunaka anil khamri wal maisir Allah ya ce yas'alunaka suna tambayar ka anil kamri dangane da giya wal maisir da caca sai Allah ya ce kulka ga musu fihi ma a cikin giya da caca ismun kabirun akwai zunubi babba sai Allah ya ce wa manafi'u linnasi amma har da girman zunubi kuma akwai dan wani amfani ga mutane da Allah dan wani amfani giya take da shi wani amfani caca take da shi in ka kwatanta da bala'in da take jawowa amma Qur'ani dan yayi mata adalci bai rufe ido ya ƙi faɗi ɗan amfanin ba me amfanin giya ana bin ka bashi miliyan uku hankalinka ya tashi ka kasa bacci sai ka kwankwaɗi giya sai ka manta da ana bin ka bashi kai ta bacci to idan ka tashi daga baccin ta sake ka za ka tuno ana bin ka miliyan uku ba za ka tuno ba
da ka gudu ka tsira ba ka tsira har zakara da cikin musifa da bala'i to amma da ta saka ka dan manta wannan da kai dai ka dan samu sassauci to wannan yasa qur'ani bai rufe ido daga wannan ba sai da ya ambata saboda adalci irin na alqur'ani mai girma ko matarka sai ka mata irin wannan adalci yau ka zo karhe biyu bata gama abinci ba ka rinka bala'i ka dau zafi karfe biyu a gama abinci ba billahi lazi ba zai yiwu ba tana mai gida ya haƙuri to ya za a bar mutum da yiwu a ce ya haƙuri kun sai akwai wanda ya ji yiwu a gida sai musifa to gobe sai ka zo ka samu ta gama karhe biyu kana shigo ya abinci aka ce yana dining table ka je ka zauna ka share girki sai kai shiru sunanka azzalimi sunanka me azzalimi yau ta mamiya gishiri ya yawa kai ta bala'i gobe ka zo ta baka miya gishiri daidai sai kai shiru kai ka sha girki kai shiru sunanka azzalimi yau ta yi miya barkono ya yawa kana ta bala'i baki san ina da alsa bane jolosin din da ba arha yake da shi ba di kai ta bala'i gobe ka zo ka samu an yi miya yaji bai yawa ba ta yi daidai ka share girki sai kai shiru mugu sunanka azzalimi kun san dalili jiya da ta yi ba daidai ba kai fada to yau da ta yi daidai dole ka yaba dole ka yi me ka yaba shi ne adalci in ka san in ta yi daidai ba za ka yaba ba to in ta yi ba daidai ba kai shiru da jiya da ta yi ba daidai ba ka daure ka haɗe kai shiru yau da aka zo aka yi daidai sai kai shiru ba matsala an tashi 0-0 amma in har kai magana kai bambami kai fada saboda bata gama abinci da wuri ba yau ka samu ta gama da wuri idan ka share girki sai ka kira ta ka ce Talatu ta ce na'am ka ce da Allah zo nan in ta zo ta zauna ka ce jiya baki gama abinci da wuri ba ina ta fada ki haƙuri da ni haka Allah ya mijin naki ta ce a mai gida kana da gaskiya bai kamata a barka da yunwa ba to amma wallahi yau da na zo na samu kin gama abincin nan baki san irin daɗin da na ji a cikin zuciyata ba yanzu ga yi a kan lokaci na ci abinci na ƙoshi kuma abincin ya yi daɗi Allah ya miki albarka Talatu ta ce amin mai gida mahaifinki Alhaji na ta'ala Allah ya lulluɓe kushewarsa da rahama da Allah za ta ji daɗi ko ba za ta ji daɗi ba jiya ta ɓata ka yi suka ta ji zafi yau ta yi daidai ka yaba ta ji daɗi an samu me 1-1 in ba haka ba sunanka azzalimi ba kai balansin ba Sufyan ibn Uyayna yace zulman li akika an tazkura aswa ma ta'lamahu minhu wa taktuma khairahu zalunci ne wa dan uwanka ka ambaci mummunan abin da ya aikata alherin sa kuma kai gum ka kifara in har zaka zagi mutum ka fadi sharrin sa to in yana da alheri kai me ka fada shine kai adalci da Allah da duniya tana yi wannan an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba da yanzu an zauna lafiya manzon Allah da kansa yake cewa Allah ka tsare ni daga mummunan makwabci mugun makwabci waye mugun makwabci ya rasulullah yace allazi izara abiya sharra afshahu wa izara abiya alkhaira katamahu mugun makwabci shine in ya ga sharri a wajena zai je ya yada labari amma idan ya ga alheri yayi gum ba zai fada ba mugun makwabci kenan kar ka zama jakadan sharri kai kullun sharrin al'umma zaka fada ba zaka fadi bai ba zaka fadi alkhairin su ba idan kai haka ka zama azzalumi tun daga nan duniya Allah zai faru na maka sakamako ka kamin aje lahira Allah ka gafarta mana musamman yan siyasa kuna da wannan in dan takara ba dan takarar shi bane in yana da alheri 100 ba zai hana ya zage shi ba duk alherin da ya kuma zai boye duk kuskuren sa kuma sai ya fada idan nashi ne kuma duk sharrin ya boye alherin kuma me ya fito da shi ana so kullum ku rinka yin balance Allah ka gafarta mana Allah ran ba aya ta gaba sai Allah ya ce wa qatta'nahu mathnatay ashrata asbaqan umama wa ahayna ila musa an yudrib bi 'asaka al-hajar fambajasat minhu mathnata ashrata 'ayna qad
Allah sarki Allah yace wa qadana humusna sai ashirata asbadan umama bani isra'ila sai muka kasa su zuwa al'umma guda 12 kowane gida sai muka mai da shi kaman kabila daya dama ko su bani isra'ila manyan manyan gidaje wanda daga tsatsan su ne aka samar da al'ummar guda 12 ne kowanne kuma yana danganta kansa zuwa ga wannan tsatso ne Allah yace sai muka kasa su zuwa al'umma 12 domin a samu saukin shugabancin su a samu saukin mai jagorancin su ina fata an fahimci wannan shi yasa a makaranta ake ware yan aji daya da yan aji biyu da yan aji uku kowanne a masa form masa dan a samu saukin mai a samu saukin jagorancin su yanzu Najeriya aka ce jihohi 36 da birnin tarayya Abuja kowace jiha aka samu gwamna da kwamishinoni a jihar ma aka samu local government da su honorable chairman ana tada kura a local government din ma aka yi ward akwai Mr. Councilor shi ma yana ana honorable yana na'am me yasa duk aka yi wannan kashe-kashen don a samu saukin jagorancin al'umma ina fata fahimci wannan idan an ce din Najeriya ba gwamna ba chairman na local government kowa matsalarsa ta taso ya taho Abuja kana ji Abuja nan za ta iya kwashe mu ba za ta iya kwashe mu ba shine wa qadana humusna ta ashirata asbatan umama sai Allah ya ce me wa auhayna ila Musa sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Musa izistas qahu qaumuhu yayin da mutanen sa suka shiga halin jin kishirwa ana tafiya cikin daji ga rana ga sahara ba ruwa suka ce ya annabin Allah ka kawo mu cikin sahara ba mu san gabar ba mu san yamma ba kishirwa zai kashe mu lalle ka sama mana ruwa indai kai annabin Allah ne da gaske annabi Musa ya addu'a ya Allah ka ba mu ruwa kar ka bar al'umma ta kishirwa ya kashe ta Allah ya ce ba matsala sai aka nuna masa wani dutse Allah ya ce wa auhayna ila Musa sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Musa izistas qahu qaumuhu yayin da mutanansa suka nemi shayarwa me muka ce masa anidrib bi asakal hajar wannan dutsen ka dake shi da sandarka yanzu annabi Musa zai daki dutse da me da sanda Allah ya ce fambajasat min husnata asharata aina duk inda ya buga kawai sai idan ruwa ya bubbugo sai kaga ruwa ya faso kamar fabi ya fashe yana fesowa daga wurin in ya sake bugawa nan kawai sai dutse ya fashe sai ruwa ya faso annabi Musa sai da ya buga sau 12 sai ga idan ruwa marmaro na ruwa ruwa mai zaki mai dadin sha guda 12 sun faso daga cikin wannan dutsen annabi Musa ya ce to kowace kabila ta yi layi akan nata shine qad alima kullu unasin mashrabahu kowace jama'a daga cikin wannan jama'a guda 12 ta san mashayarta aka yi dedicating mata pipe na ruwa guda ɗaya nan za ta rinka sha ku ji wani ikon Allah yanzu dutse ne aka ce annabi Musa ya daka da sanda ya daka da sanda dutsen ya narke ya zama me ya zama ruwa sanda suka baro masar kuma ruwan ne aka ce ya daka da wannan sandar ya dake ta da wannan sandar ruwan ya sandare ya zama dutse titi ya bantare a tsakiyar ruwan da sanda guda ɗaya Allah rama cikin suratul shu'ara yi falam ma tara al jam'ani yawa me faru pamfalaka ga mutane annabi Musa sun go gudun hijira ga kogi ya tare ga kuma fir'auna ya ɗebo sojoji duk wanda ya bari aka ritsa da shi mutuwa ne gaba mutuwa baya mutuwa sahabban annabi Musa ma sai da suka karaya dan Qur'ani ce qala ashabu Musa sahabban annabi Musa suka ce inna lamudrakum muka rutsa da mu
annabi Musa akwai karfin imani kare yace kalla yace ba dutsa da mu ba inna ma'i rabbi tare da ni akwai ubangiji na sai hadin zai nuna mana yadda za'i nan take sai ga wahayi daga Allah Allah yace wa auhayna ila Musa sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Musa anidrib bi asakal bahr Allah yace wannan sandan taka daki wannan teku da shi bugi kogin annabi Musa ya daga sanda ya lafta ruwa sanda yana buga ruwa sanda famfalaka sai ruwan ya kici ruwa ya zakuda fakana kullu firqin duk inda ruwan ya taru inda ruwan ya zakuda ya taru ka daudil azim kai ka dauka wani babban dutse ne inji Allah madaukin sarki sai ga titi ya shi har ya bushe inda za su taka su wuce ko takalmin su bai jike ba sanda ce guda daya aka daki ruwa ya zama dutse aka daki dutse ya zama ruwa ko fada ban banda Allah wake iya wannan amma dan taurin kan bani Isra'ila wannan bai sa sun gama gane Allah ba suka ce ya annabi Allah rana ta dame mu ana tsaranin zafin rana annabi Musa ya addu'a Allah ya ce wa zallanna alaihimul gamama sai muka turo wani gajimare gajimare ya musu inuwa duk inda za su je gajimare sai rinka bin su yana musu inuwa rana ba za ta dake su ba dan Allah mutanen da ya kamata su bauta Allah ko bai kamata su bauta Allah ba suka ce ya annabi Allah to abinci ba mun ji ga ruwa ga inuwa to ai ba abinci har yanzu ba kai komai ba yace ya Allah ka ba su abinci sai Allah yace wa anzalna alaihimul manna wassalwa sai muka sauka musu da mannu da salwa soyayyun yan shila ka san ku yan shila ko a yanzu ai sai sarakuna da gwamnoni da masu hannu da shuni eh talaka yana iya sayan shila yanzu ya fi karfin talaka to su soyayyun yan shila kawai abin da za a ce musu ku shirya dining table ku yi shimfiɗa da sun yi shimfiɗa kawai sai kaɓaki a cikin masaki ya rinka sauka a gabansu kawai ku ci ku sha abin da Allah kawai ke so ku bauta mashi shine wa anzalna alaihimul manna wassalwa sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga dadadan abubuwan da muka azarta ku da shi amma duk da haka yadda suka bijire wa Allah Allah ya ce wa ma zalimuna basu zalunce mu ba walakin kanu anfusahum yazlimuna sai dai sun kasance kansu suka zalunta inji Allah madaukin sarki Allah baka ya zalunta sa da komai me ya faru ala rama mun ji wannan wa'auhayna ila Musa idastasqahu qawmuhu an yudrib bi'asaka al-hajar fanbajasat minhu ithnata ashrata ayna qad 'alima kullu unasin mashrabahum wa dhallalna 'alayhim ghamaman wa anzalna 'alayhim al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum Allah sarki mun ji wannan wa in qila lahum askunu hadhihi al-qaryata wa kulu minha haythu shi'tum wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hiqatun naghfir lakum naghfir wa in qila lahum askunu hadhihi al-qaryata wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hiqatun yayi wa dakhulul bab sujadan wa qulu hiqatun naghfir lakum khati'atikum sanazidu lil muhsinin wato ayoyin akwai masu kama da su a suratul bagara saboda haka gangaren in yazo yana karatu in yazo wurin to sai yayi paying attention in ba haka ba yar gaba kadan sai wata gaba ta dauke ka saboda haka in ka zo sai ka duba eh na wancan suran shine mai kaza wannan shine mai kaza sai ka bi ta nan in ka zo kan kwana ka ce eh wannan hanyar can take yi ita wannan
ba za ka gane wannan ba sai kana karanta Qur'ani mai girma, sai nan za ka gane wato kwakwalan alarmomi Allah ne kawai ya ga dama ya yi hukuncinsa. Allah ya ce wa yizqila la fumuskuru hadhihi alqarya, na'am, maimaita ayat da yace ya tsallake izi tasqahu qaumuhu, sai da muka zo wajen fasara mun karanta izi tasqahu qaumuhu ne a fasara, amma lokacin da ya kira bai kawo ba, shi yasa ya sake maimaita ayat saboda gyara wancan kuskure ne izi tasqahu qaumuhu. Allah ta'ala ya samu dace. Allah madaukin sarki yace wa yizqila la fumuskuru hadhihi alqarya, yayin da aka ce da su ku je ku zauna zuwa wannan ƙaryar, wani gari aka ce su tare, malamai sun sabani akan wani gari ne, wasu ce Masar, wasu suka ce a garin Hari'a, inda aka tura su aka ce su je su yaƙi mutanen garin su zauna a cikin garin, wanda Allah ya bada labarin a cikin suratul Ma'ida, inda a ranar Yahudawa suka nuna wa duniya su masu taurin kai ne, a ranar suka ƙarshe ma suka ce Annabi Musa da shi da Allah sa su je su yaƙi a garin, su ba za su je su yaƙi ba. To wasu malamai suka ce wannan gari ne ake magana a kansa, amma dai ko menene Allah ya umarce su su je su tare zuwa ga wata alƙarya. Allah ya ce kun shiga alƙaryar, kuma alƙarya ce mai ni'ima da kayan abinci da bishiyoyi masu ƴaƴan itatuwa iri-iri, duk abin da ke ciki an halatta muku, ku je ku tare ku ci gaba da ci kuna rayuwa kuna bautawa Allah. Amma idan kuka zo za ku shiga cikin garin, Allah ya ce wa dukul baba sujjadan, ku shiga garin kuna masu sujada. Menene ku shiga garin kuna masu sujada? Ku shiga garin kuna masu inhina'i, kuna masu sunkuyar da kai saboda tawali'u. In za ku shiga kuma qulu hiddatun, ku rinka cewa hiddatun. Menene hiddatun? Ya Allah ka gafarta mana zurbanmu, ya Allah ka share mana zurbanmu, shine hiddatun. Allah ya ce in kun yi haka naghfir lakum kadi'atukum, duk kurakuranku zan gafarta muku, in ji Allah madaukin sarki. Duk laifin da kuka san ku mu, in dai kuka yi mun biyayya a wannan umurni da na baku, zan yafe muku, in ji Allah. Da Allah menene mai wahala a cikin wannan umurni? Ka sun koyar da kai in zaka shiga cikin gari ne ke da wahala, ko ka ce hiddatu? Menene mai wahala ce? Allah ya ce sanazidul muhsinin, waɗanda suka kyautata kuma za mu ƙara musu wata ni'imar ma banda ni'imar da na gaya muku, in ji Allah madaukin sarki. تابعوا لكم جابن دي فارو. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم سنشان شان تزيد زابيت لجزا من السماء بما كانوا يظلمون. الله يقول فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم. الظالمين a cikin su wannan magana da aka ce su fada sai suka canja ta da magana da ba ita aka ce musu ba, maimakon su ce hidda sai suka ƙara nuno tsakanin haƙar midin da damal hannu, sai suka ce hidda. In an ce hidda ya zama mai alkama, su da aka ce ku ku ce hidda Allah ka share mana zunubanmu, sai suka shiga garin suna cewa alkama ka ji tsiyayen ta bai hure. Wasu malamai suka ce wasu shiga garin suna cewa habbatun fi shara, kwaya a cikin gashi. Abin da Allah ya ce musu faɗa kenan, wai izgili ne za a yi wa Annabi Musa, izgili za a yi wa Allah. Shine fa baddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum, da aka ce wani kurul babu sujjada, ku shiga garin kuna masu sunkuyar da kai. Da suka zo bakin garin, kowa ya zo bakin garin sai ya zauna ƙasa da jagindi yana jan duwawunsa a ƙasa, da haka suka shiga cikin garin. Allah ba za mu shiga muna sunkuyar da kai ba, da jan duwawu za mu shiga. Yahudu tuba babu, ya za ka yi da wannan halitta ta Ubangiji? Shi ya sa ‘yan kaɗan ne amma su ne matsalar duniya. To fa yanzu Allah ya fusata. Allah ya ce fa arsalna alaihim, sai muka aiko musu rijizan minas sama'i, wani kabakin azaba daga sararin samaniya, inji Allah madaukin sarki. Daga sama Allah ya shiryo wani bom na bala'i aka danno musu da shi, shine rijizan minas sama'i. Saboda me
Allah ya ce bima kanu yazlimuna saboda zaluncin da suka sance suna aikatawa annabi kara yace fa anzalna ala allazina zalamu na aka ce fa arsalna alaihi can aka ce fa badala allazina zalamu na bakara ba minhum wannan fa badala allazina zalamu minhum wancan aka ce bima bakara bima kanu yafsukuna wannan kuma aka ce bima kanu yazlimuna Allah ya ce saboda zaluncin da suka sance suna aikatawa waɗannan su ne yahudawa da bahaushe yace yahudu tuba babu to haka suke su sai dai kai ta karanta qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nasi Allah ka tsare mu daga sharrin su subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullah